Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a ga takaitaccen labaran duniya. Afirka ce tafi yawan mutanen da ke kashe kansu, ji hukumar lafiya ta duniya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fitar da kasafin kuɗi na shekara ta 2023, yayin da a gefe ɗaya kuma ƙasar Thailand ke zaman makokin kisan mutum aƙalla 33. Shugaban Amurka zai yi afuwa ga masu ta'ammali da tabar wiwi. Kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya ta umarci ASU da ta koma aiki ba a bata lokaci a zargin wani matashi da kashe mahaifiyarsa saboda ta ce masa shege a jihar Ondo. An kori ministan kasuwancin Birtaniya Conor Boss daga aiki. Farashin kayan abinci ya sauka a duniya, inji MDD. An fille kan wani bafillasɗine ɗan luwaɗi. Shugaba Muhammadu Buhari ya taya musulunci murnar bikin Maulidi. Duka wannan labaran za mu kawo muku su anjima a dakace.